wani kafiri ya taba zuwa ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune ya dauko kashi wadda an tattaka shi ya lalace a ƙasa, sai ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya daga kashin akan fiskarsa ya ce mishi ubangijinka zai iya raye wannan kashin. Allah ya ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. الله يجي awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa kasimun mubin. Allah ya ce yanzu dan adam bai lura ba yadda muka halicce shi daga digon mani. Allah ya ce kuma sai gashi yana kusuma da mu muna magana yana karyatawa. Ka san martani sai Allah. awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa kasimun mubin. Allah ya ce yanzu dan adam ba zai yi nazari ya duba ba yadda muka halicce shi daga digon mani, amma yau gashi yana kusuma a fili da abinda muka aiko na wahayi. Muna cewa yayi imani yana karyatawa. Wa daraba lana mathalan, Allah ya ce wai har yana buga mana misali da kashi. Wa nasiya khalqa, Allah ya ce to ya manta kansa. In za mu iya ta da kashi, in ba da mu iya ba, Allah ya ce duba kansa mana da muka yi shi. Kamar kamfani ne ta yi mota, wai motan ta ɓaci kuma sai ka zo ka ce za su iya gyarawa. Jama'a mun fahimta? Wa daraba lana mathalan, Allah ya ce har yana buga misali, yana buga mana misali da kashi. Wa nasiya khalqahu, Allah ya ce manta kansa. Ka dubi dore-doren da aka yi a jikinka, makale-makalen da aka makala maka, kuma kowanne yana aiki. Ka duba kunnuwanka dukkan. To Allah ya ce kai baka kalli wannan ba, wadda ya kera ka kuma ka ce wai zai iya tada kashi. Ai kashin yinsa aka yi. Abunda aka yi shi a gyara shi ya dawo, ai ya fi sauƙi akan a ce a kirkiri sabo. To kai kirkiran ka aka yi, shi kuma kashin yanzu an cinye naman ne kake magana za a iya dawo da shi. Ƙala man yuhyil izama, Allah ya ce yana gaya mana waiwa zai iya rayar da wannan kashin wahiyar ramim bayan ya riddige an tattaka shi. Qul, Allah ya ce ka gaya mishi yuhyi hallazi ansha'aha awwala marra, wadda yayi kashin da farko zai iya dawo da kashin. Allah ya ce ka gaya mishi haka. Wa huwa bi kulli khalqin alim, shi kuma wadda yayi kashin masani ne akan kowace halitta, ba ma kashin ba. Idan motar ka ta ɓaci, makanike ya buga ba a gano ba, electrician ya buga ba a gano ba, Allah ya san me ya ɓaci ko bai sani ba. Ya sani. Shine wa huwa bi kulli khalqin alim, kowace halitta Allah ce shi ya santa ciki da bai, kuma kayansa ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun.
wadda ya kirkiran Allah ne ya kirkire shi kafin ya kirkira, kasan ai an san me ya kirkira.